To ma saurare, har yanzu dai ga mu a cikin littafinmu mai suna alƙawari kashi na 1, wanda fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Sunana Muhammad a soke lefe da nake karanto mana shi sannu a hankali. Idan muku manta ba, mun kwana ne a daidai lokacin da ɗaliban makarantar ya sayyadi suka fara tausaya masa da kuma miko kyaututtukan su gare shi, inda ya bude ambulan ɗin kuɗi ya zari naira 200 ya mai da ambulan ɗin ya rufe, sannan kuma ya ce zai kinkimi wannan kaya domin kaiwa gidan marayu. Ya fita. A daidai nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ɗaliban makaranta sun ci gaba da faɗin albarkacin bakinsu da kuma tsananin mamakin yadda ya sayyadi yake rayuwarsa ta sha bamban da sauran al'umma. Shin wannan tawari'u ne ko kuwa ya sayyadi ya sami taɓin hankali ne? Kana fama da talaucin gaske, an kulle ka, an ci zarafinka, ka fito ɗalibai sun kyautata maka ta baka kyaututtuka, amma kana nufin cewa ba za ka karɓa ba. Wai kyaututtukan da suka baka sun fi cancanta da a kai su gidan marayu. Ɗalibai da yawa, musamman irin su Kudusiya, Kursiya, Mulaika da kuma Lila, suna ta mamakin abin da ya sayyadi ya aikata. Ita kuwa Hudad da Muhja har da Akarajina, dariya abin ya basu, ganin yadda ya sayyadi yake cikin wannan hali, amma kuma yana tunanin ya kai wasu marayu, ana kallonsa shi ma tamkar marayan yake. Nasrin, Sahiba da Bene, su abin ma takaici ya sa su suka yi ta buga tsaki. Lalle ma wannan ya sayyadin, wallahi fa ina ganin shigarsa police station din nan ba mamaki an dake shi aka. Gaba ɗaya ma bai san me yake ba. Kowane suna daba daban-daban. Muka ga shigowar Muhsina da Gadiba a guja mota. Gadiba ce take jan motar ba tare da direba ba. Hankalin dukkanin ɗalibai manya da yara ya koma kansu yadda suka shigo cikin makarantar amaliyan. Fuhaisa ce ta miƙe tsaye ta ce wa Mulaika, wallahi yau sai na nuna wa yarinyan nan yarinya ce ita, kuma idan hauka take ji, mu za mu nuna mata cewa mu ba mahaukata ba ne. Bata san firgita mutum ko wasa da ƙarfe a addinin musulunci haramun ba ne? Lallai. Kursiya ce ta riƙe mata hannu, ta ce da Allah ki haƙuri, ki ƙyale ta, in dai duniya ce ta ishi bagaruwa Jima, kuma idan kika kawar da kanki wata ran sai labari. Kin taɓa ganin mutum a rashin ɗa'a ya zama wani? Duk matsayin da aka taka a rayuwa, to dole in dai babu mutunci sai an dawo ƙasa wanwar, zuba musu ido kawai. Musuna ce ta fito daga motar da wani baƙin gilashi ƙato a fuskarta. An cokar ɗan kwali da wani takalmi mai tsini, ana tafa kamar za a faɗi. Kwakwas kwas kwas kwakwas kwas kwas aka nufo inda ɗalibai suke a zaune. Gadiba ta buga kofar motar da ƙarfi, ita ma ta biyo bayanta. Bakin kofar aji suka je suka zauna. Musuna ta buɗe ruwan roba, aka kuskura baki, aka wanke hannu da shi. Gadiba ce ta ce mata, ‘ya'yan talakawa, an gan mu kuma sai wani kallon mu ake. Nan fa Musuna ta fara kirari ga Gadiba.
'yar alhaji, 'yar attajiri, 'yar kwalisa, 'yar gata gaba da baya, wacce talauci yake gudu, arziki yana gane a karɓan. Kin sha gaban 'ya'yan talakawa. Ha, Gadi ba sake gyara zama ta yi, ta ce don Allah ki bari haka, duk abin da kika faɗa na san hakan ne, amma kada 'ya'yan masu fama da riga ɗaya su tsaya kuma suna kallon mu, share su kawai. Kursiya ce ta sake fusata, babu wani tsayuwa, ta fizge hannunta daga hannun Buhaisa, ta nufo inda su Gadi ba take. Tana zuwa ta fidda hannu ta dalla wa Husna mari. Gadi ba ta kyalkyale da dariya, ta tafa hannunta ta ce, wow, me yi zafi? Husna, ya haƙuri, rabu da su, zafin talauci ne. Rike kuma tunta Husna ta yi, ta ci gaba da kallon Kursiya. Abin mamaki, ta kasa rama marin da Kursiya ta yi mata. Buhaisa ta ce, to ki sani wannan so mun taɓa ne. Idan kika ci gaba da shiga hurɗarmu da gaya mana baƙaƙen maganganu, tunda ke ba kya kallon kanki, ke ma 'yar talakawa ce fituk, gara ma mu. Gidanmu ne, kuma mahaifinmu yana da motar hawa, ke babanki ko keke ba shi da shi, amma baki kalli talaucin gidanku ba. Kin biye wa 'yar waɗannan marasa daraja, kina gaya wa mutane baƙar magana. To wallahi a shirɗinki, kuma hawainiyarki ta kiyaye ramar mu, in ba haka ba sai mun yi ƙasa da ke a makarantar nan. Nasrin, Sahiba, Bene ne suka yi dariya suka tafa, he dama mun riga mun san duk girman gona da akwai kunyar ƙarshe. Abin mamaki, Gadi ba cincingan kawai take, bata ce komai ba. Husna ta zauna. Abin tausayi, Gadi ba ta ce mata, kin ga kyale su, ni na san matakin da za mu ɗauka, tashi mu koma mota. Gadi ba ce ta wuce gaba, zungui Husna ta bi ta baya. Sakamakon irin bakin cikin ma da yake damunta, za ta shiga gidan gaba ta manta ta bude kofar baya. Haka dai suka shiga cikin mota, suka zuge bakin gilashi, aka kunna kidan music wato na turanci, su kuma sauran ɗalibai kowa ya tafi aji. Idan muka kuma bangaren ya Sayyidi, a yanzu haka ya fara zuwa wajen ɗan lambu mai kayan miya, har kuma ya fara miƙa wa al'umma kayayyakin da suka saya. Ɗan lambu ya ce, ya Sayyidi, ka kwantar da hankalinka, shi arziki lokaci ne, kuma da izinin Allah, bisa alamun yadda naga ka sami karbuwa a wajen al'umma, kana da nasibi a wannan sana'ar ta kayan miya. Ya Sayyidi ya murmushi ya ce, to ba komai, in Allah ya so yarda zan yi biyayya, nima na san sirrin sana'ar. Wata rana sai ka gani ma na bude wajen sai da nawa kayan miyar. Haka dai ya Sayyidi yana bude leda yana kulla a tarhu da tattasai, shi kuma ɗan lambu yana ci gaba da sallamar mutane. Can sai ga wata daga cikin ɗalibai, wato Lila, ta zo wajen sayan kayan miya. Ta ce, ya Sayyidi, ya kuma na ganka a nan? Ya Sayyidi ya ce, Lila, dama ko nan haka ne layinku? Lila ta ce, wallahi na zo gidan antina ne, sai ta ce min almajirinta ba nan da Allah dan karɓo mata a tarahu da tumatir da kuma albasa. Shi na ka ce min na zo nan wajen zanga wani mai kayan miya
sai na sai mata na mayar mata saboda ma sauri nake zan je in tafi makaranta. Ya sai ya ce yayi kyau Lila, ai ni ma wannan mikamiyan dan uwanmu ne, shine na ke dan bullowa gurin shi kafin lokacin makaranta yayi. Lila ta ce kai ya sai dai akwai ka da kokari. Sauran mata da suka zo sayayyar kayan miya sai suka komar da hankalinsu kan Lila da kuma ya sayyadi. Ganin yadda suka ganta kyakkyawar gaske amma tana respecting wato bawa ya sayyadi girma a wajen kayan miya. Sai fa aka fara cece kuce. A ɗan lambu sabon yaro ka samo? Amma ko gashi wallahi yana da mutunci. Sannu ka ji? Dole wai sun janye hankalin ya sayyadi daga kan Lila. Ya sayyadi ya amsa, na gode, sannunku da zuwa. Me za a baku ne? Lila ta ce to ya sayyadi ni zan je in tafi. Ya sayyadi ce an baki komai da komai? Ta ce an bani. Can Jima nake jira dan lambu ya bani. Naga jama'a sun mishi yawa ne don ma wai kana taimaka mishi. Dan lambu ya ce ya sayyadi ka santa kenan? Ya ce wala ai yar makarantar mu ce. Lila ta ce malamin mu ne fa. Cikin dai raha dan lambu ya sake ɗauko wata babbar albasa ya bata. Haka dai suka yi sallama da Lila da kuma ya sayyadi. Lila ta tafi. Sauran masu sayayya suka ci gaba da kallon ya sayyadi. Ya sayyadi yana ƙulla a tarihu da tattasai amma kuma yana zikiri. Ya sayyadi ya ci gaba da zikiri da kuma salati domin abin da ya saba kenan. Alhaji Maru ya dawo daga wajen aiki. Hajiyaran ma ce ta tare shi cikin farin ciki kamar yadda ta saba. Suka wuce zuwa babban falon shi da ke gefen ginin ɗakin Hajiyaran ma. Bayan zaman shi sai take sanar da shi cewa dama kamar ne maka waya domin sanar da kai cewa babbar kawata Hajiyan waje yau take so za ta koma Dubai. Alhaji Maru ya ce a haba, yaushe ta zo da har za ta koma? Hajiyaran ma ta yi dariya ta ce ma kasan ita bata yarda da zaman kasar nan ba, musamman ma halin da ake ciki na yawan garkuwa da mutane, kidnappers. Ita ta ce wallahi Najeriya dai dan dai gida ne kawai, amma ita asanta ne gaskiya ita da kasar Najeriya sai dai waya kawai. Cikin marereta da shagwaba tamkar ba tsofaffin aure ba, Hajiyaran ma da Alhaji Maru. Gadiba ce ta shigo ɗakin tana faɗin, dadi ashe ka dawo. Dadi yanzu wallahi ba ka son zama a gida, kuma wallahi ina son na ga muna yin hira da kai. Ka san fa ina son ka. Wani irin kallo Hajiyaran ma ta yi wa Gadiba. To ni da ba kya so na sai ki ce in bar gidan ai. Wato kenan kina so ki nuna min kin fi son mahaifinki a kaina ko? Gadiba tahowa ta yi ta rungume Hajiyaran ma ta ce momi wallahi ba haka bane, to aike kullum muna tare amma dadi kwata-kwata ba na ganin shi. Cikin farin ciki Alhaji Maru ya dafa kafaɗar 'yar tashi wato Gadiba ya ce kisan ayyuka ne kullum sake karuwa suke. Kawai ni yanzu abin da nake so da ke ki fitar min da wanda zai zama sirikina, yadda shi ma zai lashi arziki ya taya na aikace-aikace. Cikin sauri Hajiyaran ma ta ce to ai wannan an riga an yi an gama, zan maka kuma cikakken bayani. Ki je ki cewa Hajiyan waje da Allah ina zuwa. Alhaji ya dawo ne na tsaya in kawo mishi abinci, sannan kuma na dawo sai ta zo su gaisa. Cikin hanzari Gadiba ta miƙe domin ta fuskanci akwai maganar da
Hajiyar ma take so ta yi da Alhaji Maru wato mahaifinta. Hajiyar ma ta zauna dab da shi sannan ta ce, ka san fa dalilin zuwan ƙawata Hajiyar waje, tana son ta nemar wa ɗanta auren wannan yarinyar ne. Alhaji Maru ya ɗan yi jim kaɗan sannan ya kalle ta ya ce, to shin ita gadi baɗin kin tambaye ta tana son shi? Kin san fa yadda muke ƙaunar wannan yar tamu kwaya ɗaya, ba za mu iya mata auren dole ba. Hajiyar ma ta ce, wannan kuma ai ya da uwa ne, indai don wannan ne kada ka ce komai, ni dai buri na amincewarka kawai nake nema, ka san ni ma ai ba zan wuce gaba ai wa gadi ba auren dole ba. Alhaji ja, ni ba ni da matsala kin san, no problem, just inda tana san shi to ba komai. Haka dai Hajiya cikin raha ta sake dafa kafar Alhaji Maru ta ce, idan aka yi wannan auren kai kanka hankalinka zai sake kwanciya, ganin yadda yarinyar nan ta taso kuma babu abin da ya fi kamata da ita kamar a ce aure. Alhaji Maru ya ce, a nawa gadi ba take da har za a ce aure? Idan ta yi aure yanzu abin alfahari ne, mu ma sami jika da wuri, to amma ko da ta wuce wannan lokacin ai ba komai ba ne. Hajiyar ma ta ce, haka ne, amma dan yau yanzu duniya ta lalace ba irinmu ba. Bayan yin aurenmu da kai fa idan baka manta ba sai da muka shekara guda ba mu kasance a gado ɗaya ba. Alhaji Maru ya yi dariya ya ce, haka ne, amma wannan ai fulatanci ne irin naki. Da dan tuni ne tun lokacin da aka rako ni, ai ke kika gudu ko? Kika ɓuya ko kin manta? Rufe fuskarta ta yi sannan ta ce, ka ji ka ko? Cikin shagwaba ta ce, zan koma wajen Hajiyar waje, bayan ka ci abinci za mu shigo ku gaisa. Alhaji Maru ya ce, to shikenan ba matsala, na gode. Ringin waya ne ya ci gaba da shigowa wayarsa, amma da ke tana cikin shiru wato silent, bai daga ba duk da hasken da yake kaiwa da kawowa. Daga bangaren ya sayyadi kuwa mahaifin shi ne ya sake zaunar da shi karo na biyu akan cewa ya kamata fa ya je ƙauye domin a cikin dangi ya duba wadda ta yi mashi, a yi magana. Shi babban burin mahaifin ya sayyadi ya ga ya yi aure. Ya sayyadi ya ce, to baba, babu matsala insha Allahu, yanzu dai kaga ban daɗe da fara zuwa wajen ɗan lambu ba, da na ce zan yi tafiya hankalinsa zai ɗan tashi, to amma inda hali da Allah a taimaka na ƙara koda sati ɗaya ne, mun zama jiki ni da shi, in ya so sai na leƙa ƙauye ɗin, duk halin da ake ciki kuma in na dawo sai ka ji. Farin ciki mahaifin ya sayyadi ya yi, ya ce, ina matuƙar jin daɗi da yadda kake biyayya gare mu, Allah ya albarkace ka. Yanzu me za ka yi? Ya ce, to dama yanzu na dawo tunda ɗan lambu ya je ‘yan kaba ya dawo, kuma jama'a sun ɗan ragu, zan leƙa makaranta. Haka dai rayuwar ya sayyadi da mahaifansa take kasancewa. Bakin makaranta ne muka hango Ƙudisiya a tsaye, ita da Kursiya suna tattaunawa akan cewa, Ƙudisiya tun da kina son ya sayyadi kawai ki fito ki faɗa mishi, ba a bori da sanyin jiki. Kada a ji baki kaɗai ce a makarantar nan ba, ake son ya sayyadi ki je kiki wahalar da kanki, tunda kin ga dai shi ba lalle iya fahimtar cewa kina son shi ba. Kada ki tsaya garin kallon ruwa, kwaɗo ya miki ƙafa. Ƙudisiya ta ce, to ni yanzu dan Allah ta ya zan iya faɗa ya sayyadi ina son shi, wallahi kunya nake ji. To ni dai in kin amince, wallahi ni sai in gaya mishi. Suna cikin wannan maganganu ne ya sayyadi ya ƙaraso dab da inda suke. Kursiya ce ta fara yi mashi magana, ya sayyadi sannu da zuwa, ina yi ne? Ƙudisiya ta ce, sannu da zuwa ya sayyadi. Ya sayyadi ya amsa musu cikin faran-faran sannan ya wuce cikin makaranta.
Lila da Mulaika su ne a tsaye a farkon shiga cikin makarantar. Bayan sun gaisa da ya sayyadi, Lila ta ce, Mulaika, kin sa ina na ga ya sayyadi? Mulaika ta ce, a'a. Ta ce, wallahi na je gidan wata antina, sai ta ce in karɓo mata kayan miya. Ina zuwa wajen wani mai kayan miya, kawai sai na ga sayyadi, Allah sarki, yana ta kulla attaruhu da tattasai. Mulaika ta ce, dan Allah. Lila ta ce, Allah. Lila ta yi dariya ta ce, kuma wallahi ya bala'in burge ni. Mulaika ce ta rike baki ta ce, Lila, ni da daɗe ya sayyadi yana burge ni. Allah dai isa, ba wai san shi kike ba. Lila ta ce, to menene idan ina san shi? Mulaika ta yi murmushi ta ce, a ba komai wallahi, ni ma dai yana burge ni. Kursiya ce ta yunkuro, ita da Kursiya suka nufo ajin malam babba, inda ya sayyadi yake fara shiga kafin ya ɗauki littattafansa ya kuma nufi aji. Kursiya cewa take, mu je mu kawai mu ce muna son ganin shi. Kursiya ta ce, anya a gaban malam babba, gaskiya ba san iya ba, ki bari dai in ya shigo aji, in an tashi sai mu mishi magana a matsayin tambaya. Lila ita ma abin da ke ranta kenan, amma ba ta san cewa Kursiya tana son ya sayyadi ba. Don haka Lila ta taho gurin Kursiya ta ce, Kursiya, don Allah wata alfarma nake so a gurinki. Kursiya ta kalle ta ce, alfarma a gurin Kursiya? To, Allah ya sa za ta iya. Lila ta ce, Kursiya, ki taimaki rayuwata, don Allah wasiƙa nake so zan baki, ki bawa ya sayyadi. Kursiya ce ta ƙwalla wata dariya wadda ta fito fili sai da kowa ya juyo. Kursiya ta kalli Lila ta ce, wasiƙa kuma in ba ya sayyadi? To ma saurare, gashi mun kwararo kuma lokaci ya riga ya cin mana. Dole nan za mu dakata ta cikin wannan shiri mai suna Kisan Kanki, inda muke karanto muku littafin alƙawari kashi na 1, wanda fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Sai ku biyo mu a ci gaban wannan littafi domin jin yadda za ta kasance. Kuna da damar turo mana da saƙonni ko kuma tambayoyi a kan 070 34 53 55 78. Sunana Muhammad. Muhammad a soke lefe nake cewa saduwar alkhairi.